Wasu manyan kwamandojin 'yan ta'adda ba Usman, Alhaji Ali da wasu da dama sun miƙa wuya ga sojojin Najeriya. Sai ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Kana ku daure ku kai ga ƙarshen wannan bidiyo ɗan gajere domin gaskata labarin da muke tafa da shi. Aƙalla mayaka 49 na ƙungiyar ta'addanci da ta Jama'atul Ahlus Sunna Lid-Da'wati wal Jihad da suka hada da kwamandoji biyu ba Usman Munzir da Alhaji Ali Nakif sun miƙa wuya ga sojoji. A cewar Zagazola Makama, wani mai sharhi kan harkokin tsaro kuma ƙwararre kan yaƙi da ta'addanci a tafkin Chadi. Majiyoyin tsaron sojoji sun ce 'yan ta'addar sun miƙa wuya ga sojojin Operation Haɗin Kai da ke Dambuwa a ranar 20 ga watan Nuwamban 2022. Binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa maharan sun fito ne daga dajin Sambisa, inda suke fakewa tare da ƙaddamar da ayyukansu na ta'addanci a jihar. Jaridar Leadership ta rawaito cewa kawo yanzu akalla 'yan ta'adda wato 'yan tada kayar baya 90,000 da suka hada da mayakan da 'yan bindiga da iyalansu suka miƙa wuya ga sojojin Najeriya. Majiyar ta nuni da cewa ci gaba da kai hare-hare kan maharan a ƙarƙashin kulawar sojojin Najeriya ke sa su miƙa wuya. To ƙarshen takaitaccen labarin kenan. Kuna da damar zanna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.